das guitarras. Zada pashi, a December zada pashi. Zada pashi, a December zada pashi. Zata fashe mu za mu kashe kudi na fa ya zo mu kashe ba hada ma combat to dalaga nan fa kudi sai ku zo mu kashe da kudin fa zan bar kasan nan da kudin fa zan je USA na dauki mama mu je Saudiya a December zata fashe bana empire dukan mun yi kudi ta tabbata zan sai girki ta tabbata zan sai mota mata ku sani dozin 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 mata ku sani dozin dozin takalmi dozin dozin wando ma dozin dozin riga ma dozin dozin abogwana ye dozin dozin hula ma dozin dozin komai ma kai dozin dozin zata fashe eh zata fashe zata fashe eh zata fashe ina empire ne zata fashe mun san a December zata fashe in har kai mining zata fashe ni ma nay mining zata fashe I'm still on mining zata fashe ke maki mining zata fashe kai ma kai mining zata fashe ku ma ku mining zata fashe kai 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 zata fashe wai wai wai